duka zan yi yabo ga masoyin ka sanadin kowa
mu gudu zan je Madina koda da gudu zan sauka gidan Mamudu to ni lallai sai mai zudu zudun kowa kamar ladifi ka suturta ni roko nake ka wadata ni dan Allah ka dube ni madubin kowa ni buri na gan ka san kyakkyawa ya balara be mai cikar nasaba nasabar ka ta wuce duk nasaba sirrin Ka'aba nasabar kace asalin nasaba nasabar kowa ni buri na gan ka san kyakkyawa asaibul alamati da hasken ka ne aka yau zati kuma kai ne gatan zati da kai zati ya zamo zati asalin kowa ni buri na gan ka san kyakkyawa ayo dadi mai dadi wanda ya so ka ya ji dadi kowa yake ka ya bar dadi ya dadi mai sa dadi dadin kowa cikar matsayi da kasaita kai kaje kaga Allah abun bauta a gidanka ni yau zan huta hutun kowa ni buri na gan ka san kyakkyawa salamu alaika mai Allah salamu ala hasken Allah salamu ala inuwar Allah salamu ala bankin Allah ni kai na gani mai Allah roko nake dan Allah ka rike ni ka samu hularka kai mun nadi da rawaninka ka suturta ni dan sandarka ka bani sarauta a bekenka dan Allah dan Allah roko nake dan matanka azuban baiwa ni buri na gan ka san kyakkyawa dan mat anan zan huta kai tajalli a waƙata ga dan almajiri naka azuban baiwa ni buri na gan ka san kyakkyawa alhamdulillah alhamdulillah kun saurari yabo daga bakin Mambas narkuta kalifan fadar bege daga halara ta shehu sani muqaddami narkuta Allah ya ƙara lafiya.